Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne akan wani bebe. Bebe mai karamba ni kenan. Duk abin da ya ga an ajiye sai ya taba. Ka ajiye littafi haka zai dauka yana ta bubbude shafi zuwa shafi yana gani ko akwai hoton da zai burge shi. Yana anta to zali da wani hoton da ya burge shi sai dai ka ji ya tantsa ne da dariya. Haka dai wannan bebe yake dariya. Yayin da kake rubutu da alƙalaminka, kana ajiyewa zai dauka shi ma ya fara kokarin wai zai rubutu ko ya rubuta abin da ka rubuta. Karshe sai kaga ya zana wani abu kenkeso cinnaka da ka masa magana. Dalla ma yanzu gashi nan ka zo ka bata min takardata da wani shirme. Na ina rubutu ko ka zo yanzu ka zana min wani abu me wannan? Shi kansa ya san ya tsola tsiya sai dai ka ji ya sake kafta maka wannan shedaniyar dariyar. Iya kasa da kai kenan. Ana haka wata rana mai gyaran lantarki ya zo ya kunce wani socket domin a canza sabo. Hakan ya sa wajen da aka kunce socket din sai rami da wayoyin socket din a ciki. Wanda shi mai gyaran ya tura su cikin rami domin kada yara su zo su taba kafin ya zo ya maka sabon socket din. Ashe bebe naku yana gani, shi kuma sai ya matso ya zo yana zara ya zasa.